أفلا تذكرون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لك الحمد يا الله والشكر سرمدا هديت إلينا الإيمان منك تفضلا وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره على وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين باين هكا إنقوى كمريان دا أكا سني وانا يمتي شيني يمتي نقوم شاترا رمضان شكرا تدبو ليلة اليهود دا أربعين دا هدو هجرر منظن الله صلى الله عليه وآله وسلم دقى مكة زوى مدينة واندكما يداتي لشيكرة تدبو بيو دا إشرين دا أكو ميلادية رئيسة دم مريم عليهما السلام كمو أنشيني زمن منقو مشاترا منفارة تتونا وتمس على ميجرما itace ulul himma
wato madaukakkiyar himma da yawa daga cikin mutanen mu abin da yake wahalar da mu shine rashin madaukakkiyar himma zaka ga mutum ya bar aikin sa ya jingina wa mahalicci yana tunanin Allah madaukakin sarki ya masa nashi aiki shi kuma musulmi mai madaukakkiyar himma ya kamata ya zama ajiyan mun fara fassara hadisai guda biyu waɗanda suke nuna haka hadisi na farko shine hadisin da al-Imam Ahmad ya rawaito إذا قامت الساعة وفي يد أحدكم فصيلة فإن استطاع ألا تقوم حتى يغرسها فليغرسها إذن دا قيامة ذات سيا أهنن أيانكو يزمع أكوي دشي أكوي ثورو نا بشي الدبير كواني إتي kuma yasan zai iya gama dasawa kafin kiyamar ta tashi to lalle ya dasa wannan ya nuna kure himma wajen yin aiki koda ba za ka iya cin amfani shi ba aiki mai amfani koda ba za ka iya cin amfani shi ba kai shi shine ma'anar hadisi zaka dasa ici kiyama za ta tashi duniya za ta kare amma ka daure ka dasa itan nan kafin duniya ta tashi sannan kuma muka kara kawo hadisi hadisin da al-Imam Tabarani ya rawaito a cikin Ausat din shi cewa inna Allah azza wa jalla yuhibbu mu'aliyal umura a wata riwaya ma'aliyal akhlaqi wa yakrahu safasifaha Allah yana son madaukakan al'amura duk abin da za ka yi ka yi shi a yanayi madaukaki ka yi shi a yanayi nagartacce ka yi shi a yanayin da zai zama ya haɓaka ba ka dinga yin abu sama-sama ba duk abin da za ka yi wani abu da mutane ba su lura da shi ba shi ne idan har Allah ya ƙaddara maka sana'ar yankan farci idan ka wulaƙanta wannan sana'ar ba yanda za a yi in aka baka shugabancin Najeriya ba za ka wulaƙanta ba yanda ka wulaƙanta ƙaramar sana'ar da kake kai to babba ma in an baka haka za ka mata kuma muka ce akwai ayoyin alkur'ani da dama da za su tabbatar mana da wannan cewa musulmi ana so ya yi gaggawan haɓaka himmarsa ya zama yana da himma mai girma fara daga kan yanda Allah ya umarce ka da ka nemi lahira wasari'u ila maghfirati وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين ساري كما أنا كرنت وساري إلى مغفرة ويغاوا زوا غنيما غفرا كركتي سيغوبي procrastination wani abu ne wanda bayi da kyau cewa sai gobe sai jibi sai an jima a duk aikin alheri ana so ka gaggauta yin shi dan baka da lokaci kar ka yaudari kanka ka ce kana da lokaci inda ka fara samun tangarda da ni kenan da na fara gargadin wanda suka shigo gwamnati cewa ba ku fa da lokaci
kar ku yi tsammanin kuna da lokaci to yanzu ga lokacin ya kare na fara gaya musu a lokacin shekaru hudun farko ba ku da lokaci suna ganin za a kara musu an kara musu shekaru hudu yanzu gashi sun kare yanzu gashi za a shiga wata sabuwar gwamnati kuma wacce ta fi kowane lokaci fuskantar kalubale tunda aka yi Najeriya ba a yi lokacin da ake bukatar gwamnati ta magance matsaloli masu yawa irin wannan karan ba hatta kudin kasar ba bai da tabbas currency din kasar an mayar da shi ba shi da tabbas kudin kasar an mayar da shi kai ba shin tsohon za a koma kan shi ko sabo dole sai an zo an yi tunani akan wannan sannan ga matsalar zamantakewa ba kan yan kasa bai taba rabuwa kamar wannan lokacin ba sannan ga matsalar tsaro sannan ga matsalar tattalin arziki sannan ga matsalar kaza da kaza da kaza to da ka duk abin da za ka yi ka tuna ba ka da lokaci kar ka yadda ka mai da aikin yau wai sai gobe kamar yadda ya tabbata a asar la tu'akhir amal al-yawm ila al-ghad kada ka jinkirta aikin yau wai sai gobe shi yasa ka'ida in an baka assignment to ya kamata a hada maka da me time frame in an baka aiki a ce to ka gama kafin nan da lokacin da kuma idan aka baka aiki aka ce ka gama kafin lokaci kaza in baka gama ba kai laifi sai ka faɗi dalili sai ka kawo uzurin da yasa ka jinkirta to ashe kenan cewa da Allah ya ku yi gaggawa zuwa ga neman gafara min rabbikum daga wajen ubangijin to za mu gane abu na farko da ya kamata ma mu daɗa ganewa bayan mun gane cewa ba mu da lokaci da za mu ɓata to mu dawo mu gane kuma kowane lokaci muka ɓata mun yi laifi sakaci ɗabi'a ce ta mu muna ɓata lokaci muna yin kaza to mu nemi gafarar Allah wa jannatin ardu hassamawatu kuma ku yi gaggawan neman aljanna wanda kwaɗinta ya kai sammai gaba ɗaya a tara su guri guda wal ardu da ƙasa ko iddan lil muttaqina an tanada ne don masu takawa na sha yin magana akan menene takawa amma babban abin da za ka lura da shi shine kullum muttaqai su ne masu bin umarni da tsare dokoki duk ma'anonin takawa yana komawa kan waɗannan abubuwa guda biyu abu na ɗaya shine mai bin umarni abu na biyu shine mai tsare dokoki amma wannan sai in an kawo takawa ita kadai in an kawo ta tare da albirru to sai a raba waɗannan abubuwa guda biyu albirru sai ya zama biyayya bin umarni attaqawa sai zama tsare dokoki kamar inda ake cewa wa ta'awanu alal birri wattaqawa kaga an kawo su tare to albirru biyayya bin umarni attaqawa tsare dokoki amma anan da aka ce lil muttaqina to za a hada musu ma'anoni biyu wato an tanadar ga masu bin umarnin Allah masu kuma tsare dokokin Allah shi yasa sayyidina Ali ya kawo abubuwa hudu ya kamanta takawa da su shine al-khawfu min al-jalili al-amalu bit-tanzili al-qana'atu bil-qalili al-istidadu li-yawmi ar-rahim jin tsoron Allah aiki da al-Qur'ani wadatuwa da dan kadan da kuma wato tanadi don tafiya lahira An advance forth in the way which leads to forgiveness from your Lord and for paradise as wide as the heavens and the earth prepared for the pious. Quran chapter 3 verse 133
This is similar to Allah's statement in chapter 75 verse 21. Wannan kuma ayar ta dace da wata ayar a cikin Al-Qur'ani wacce ita ce inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ilamu i'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibu wa lahu wa zinatu wa tafakhurun bainakum wa الأموات والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة في الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع شجبا سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها كأرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم يا فارا سامو kowa tunda ya fara kwaikwayon musali Allah ya taimake ka Allah ya muku albarka ina mu ku sani annamal hayatud dunya la'ibun wa lahu rayuwar duniya ba komai bace illa walgi da wasa in ka kwatanta ta da lahira in ka kwatanta lahira da duniya to duniya kamar walgi take kaman wasa wannan aya ba tana gaya maka rashin amfanin duniya ko rashin muhimmancin duniya bane a tana gaya maka rashin darajar duniya in an kwatanta ta da lahira ina fata ana fahimta idan mutum yace maka motarsa da yake tafiya neman abinci da ita yake tafiya wurin aiki da ita ba komai bace in an kwatanta ta da aikin da yake kaga ba yace maka motar ba ta da amfani bane ya dai nuna maka abin da yake motar amfani ne so da ka Allah ba yace duniya ba ta da amfani kwata kwata bane ku bata ta kar ku neme ta ba haka Allah yace ba a yace idan an kwatanta ta da lahira ita kamar wargi kamar wasa ta wazinatun kuma da kawa wa tafakurun da alfahad bainakum a tsakaninku nan kuma ba ana gaya maka cewa kai alfahari bane a inna Allah la yuhibbul farihi Allah baya bukatan masu alfahari baya son su a ana gaya maka dabi'ar duniya ce ayi wasa ayi wargi ayi ado ayi alfahari wa takasurun fil amwali wal auladi da kuma nuna yawa na dukiyoyi da ƴaƴa nuna yawar dukiya da ƴaƴa kamathali ghaythin kamar dai ruwan sama ne a'jabal kuffara nabatu wanda tsiransa ya burge manoma an yi amfani da kalmar kuffar wanda yake jam'i ne na kafir anan amma ba ana nufin wanda ya ki yadda da addini ba ana nufin wanda yake oya wani abu wanda shine asalin ma'anar kalmar kufur wanda yake oya wani abu kafiri shine wanda yake oya samuwar Allah ko kuma yake oya ni'imar Allah da ya masa ko kuma yake oye cancantar a godewa Allah akan ni'imar
ko kuma yake oye duka to anan amma ana nufin wanda yake birne kwayar hatsi ta tsiro nan gaba shine manomi shi yasa kenan kamar misalin ruwan sama ne da tsiran sa ya burge manoma summa yahiju sannan sai kuma ya bushe fatarahu musfarran sai ka ganshi ya koma fatsi summa yakunu hutaman sannan ya koma karmami yanayin rayuwar kenan zaka ganta tayi kyau ta burge ka sai kuma ta zo ta kekashi sai ta koma karmami ba wanda zai fahimci wannan ayar kaman wanda ya dade a cikin duniya har suka kodi da shi da duniya ya koda ta ta koda shi ta daga shi sama ta doka shi da kasa da farko yana ganin zai iya koda ta ya daga ta sama ya doka ta da kasa sai ta ce na fi karfin ka waye wannan tsoho ka gane wato ka san ita duniya lokacin kana matashi zaka ga kaman zaka iya daukan ta ka doka ta da kasa kana jin karfi sai ta ce bismillah mu je zuwa yanda ka san an dora mahaukaci akan kura haka za ta maka ta kyale ka kai ta rigimar ka sai kai rigimar kai rigimar kai rigimar sai ta daga ka sai ta doka ka da kasa duk abin da ake kira duniya sai ka ga gashi nan kana kallon shi amma ya fi karfin ka ba wani abu wanda za ka yi shi cikin sauki zama da kyar tashi da kyar kana zaune da rana kana gyangyaɗi da daddare ka kwanta ka kasa bacci duniya kenan kana jin yunwa ga abinci a gabanka ka sa a baki ba daɗi kana ganin mace sai kallo mace tana kallon namiji bayan da za ta yi da shi duniya ce ba wanda ya iya kure ta babu shi so da haka za ka ganta kore tana da kyau can an jima sai ta bushe ta koma ta kekashe ta zama ba daɗi ɗan garinmu za ka ce wato in ta ce da kai za ta baka ‘ya’ya ko ta ce ne za ta baka mata da ka taho sai ta baka baya duniya ba ki san gwani ba duniya budurwarwa duniya ba ki san gwani ba to kuma abin haushi shine wa fil akhirati azabun shadid kuma a lahira bayan ka wahalan duniyar baka iya cinye ta ba ta gishe ka ta juya maka baya to kuma a lahira idan ka je sai amma azaba mai raɗaɗi in baka kiyaye ba amma in ka kiyaye wa magfiratun kuma akwai gafara min Allah daga wajen Allah wa ridwanun da kuma yadda amincewa Allah ya amince da kai bayan ya ma gafara ya shigar da kai da aljanna cikin aljanna sai ya ce wa ‘yan aljanna to na yadda da ku za ku dawwama cikin aljanna wannan yadda ɗin ya fi shiga aljannan daɗi mu ga Allah ƙwaro-ƙwaro kuma ya ce ya yadda da mu to ya fi shiga aljannan daɗi don haka sai ya ƙarƙare wa mal hayatu duniya rayuwar duniya ba komai ba ce illa mata'ul ghurur sai kayan rudu wanda za su rude ka kaga kaman za ka iya ina ba za ka iya ba ba abin da za ka iya kure shi a duniya daɗi na baka ba ka iya kure shi a duniya alaƙar jinsi tsakanin mace da namiji ba ka iya kure wannan a duniya audiga ba ka iya kure ta tufafi ka ce ka kure tufafi ba ka iyawa abin hawa ba ka iya kure shi gida ba ka iya kurewa sai ka je ka yi gidan ya yi kyau
an mammanna television a jikin bango kana zama kana kunna television sai kaga an nuno maka wani gida sabo da baka taba ganin irin shi ba duniya kenan mata'ul ghurur ne a cikin ta dan haka sai ya kara da cewa sabiqu ila magfiratin min rabbikum to ku rige rigen zuwa samun gafara daga wajen ubangijinku kaga nan an ce can an ce wasariqu nan an ce sabiqu ku rige rige akwai bambanci can sauri aka ce nan ko ba wanda yake kokarin wuce ka amma nan ana so ne ku yi kokarin wuce juna in ba ka yi ba nuri gudun ya da kanin wani to shi ake so ku yi wajen neman gafara wajen neman gafarar Allah gogoriyo ake ana rige rige ka riga ni samu riga ka samu amma nan ba cewa akai kuma mu tsaya muna ta surutun wanke kai ba gafarar Allah sun ka yadda kai mai laifi ne sai ka nemi ya lulluɓa laifin naka kar ya tona maka asiri amma in ka zauna kana cewa kai na Allah ne kai mara laifi ne to ba za ka nemi gafara ba shi yasa bayin Allah kullun suna neman gafarar Allah suna tuna laifinsu fiye da ibadarsu suna tuna kuskurensu fiye da daidinsu suna tuna kasawarsu fiye da cikensu وجنة دكما الجنة أرضها كأرض السماوات والأرض كما فادنت كمن سمد كسا وإدى للذين آمنوا ودى أكتان در وودن دسكي إيماني أجن أنك من تاسو لتكوا أنن كما أنك من تاسو لإيماني واتو ما لميسنا غنن دب أبو ديني دم مؤمني تكييني دب تكيي مؤمنيني wasu kuma suna ganin a samu bambanci mana da mumini da taqiyi taqiyi ya bi mumini wa rusulihi da sun yi imani da Allah billahi wa rusulihi da manzanninsa zalika fadlullahi wannan kuma falalar Allah ce ba gwaninta su ba ce duk wanda kaga yana nema ya nuna cewa yayi gwaninta da ya zama mumini to bai zama muminin ba ne duk wanda kaga yana nuna yayi gwaninta da ya zama mumini bai zama muminin ba wanda ya zama mumini ya yadda falalar Allah ce ta sa ya zama mumini ba gwanintarsa ba ce ba kokari yayi ba yutihi man yasha'u kuma yana ba wanda ya ga dama ne kuma falalan nan tunda Allah ne mai ita to shi fa Allah bai da karanci babu karanci a wajen Allah duk abin da Allah ne yake da shi to ba kadan yake da shi ba ha yana da shi da yawa kar ka dauka wai tunda ya baka to bari ka yi kokari a tattara hanya kar wani ya shigo a kwace naka a bashi ka san haka muke kallon imanin kaman tunda an baka ya kamata ka yi kokari ka tattare hanya kar wani ya shigo ya zo a kwace naka ba shi ne batun kake cewa a kore wani kar a yadda da su wani kar su wani kana ganin kaman falalar Allah kaɗan ce tunda ka samu ba irin na gwamna ba ne shi ne in ya cika bayarwa zai kare والله ذو الفضل العظيم wannan ma abokin Allah ma abokin falala mai girma ne ba kadan ba yake da ita Allah ka ba mu dan haka sai mu kiyaye kaga anan an nuna mana mu yi gaggawan mu samu himma wajen neman falalar Allah know that the life of this world is only a play and amusement pomp and mutual boasting among you and rivalry in respect of wealth and children. It is like a rain. Thereof, the growth is pleasing to the tiller. Afterwards, it dries
it dries up and you see it turning yellow, then it becomes straw. But in the hereafter, there is a severe torment and there is forgiveness from Allah and His pleasure. And the life of this world is only a deceiving enjoyment. Rest with one another in hastening towards forgiveness from your Lord. In paradise, the width whereof is as the white thereof is as wide of the heaven and the earth, prepared for those who believe in Allah and His Messenger. That is the grace of Allah which He bestows on whom He pleased. And Allah is the owner of a great bounty. Quran chapter 57, verse 20 to 21. Anankaga annuna mana zama masu himma babba wajen neman aljanna. Wato bai kamata a samu musulmi yana da karamar himma ba. Saboda wayayyen musulmi abu biyu yake nema. Wayayyen musulmi abu nawa yake nema? Abu biyu. Menene na daya? Duniyarsa ta yi kyau. Menene na biyu? Lahirarsa ta yi kyau. Wayayyen musulmi ke. Amma idan ka ga mutum yana wasa da duniyar shi, to ka tabbatar da cewa lahirar nan tana cikin hatsari. Saboda na gaya maka ka'idar, ba a taɓa neman lahira a lahira ba. Ba a neman lahira a ina? A lahira. Ba a yi. A ina ake neman lahira? A duniya. Kuma baka taɓa ganin wani gwanin zuwa lahira da ya bi ta hanyar ratse ya je lahira bai biyo ta duniya ba. Ko ka taɓa jin labari wani wanda ya bi hanyar ratse ya bi shortcut ya bi barauniyar hanya ya tsallake duniya ya je lahira bai biyo ta duniya ba. Ka taɓa gani? Za a gani nan gaba? Ba za a gani ba. Da aka karka yi wasa da duniyar nan. Shi yasa waɗannan ayoyi da suka ce mu yi gaggawan neman lahira, mu yi rige-rige wajen neman lahira. Farkon abin da suka nuna mana shi ne kar mu yi wasa da duniyarmu, sannan mu yi rige-rige zuwa lahira. Sannan kuma ga wata ayar ta ce, wa anzalna ilaikal kitaba bil haqqi. بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منهم شرعة ومنهاجا نعم ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. Wato Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a aya ta farko cewa inda Allah tabaraka wa ta'ala ya so da ya sanya ku al'umma guda ɗaya, sai dai ya rarraba ku ne domin ya jarabce ku. Inda Allah ya so da ya yi mu al'umma ɗaya, gaba ɗaya mu tafi akan tsarin musulunci
al'umma musulma a duniya inda Allah ya so da yayi haka ko kuma yayi mu gaba ɗayan mu akan tsarin yahudanci ko kuma yayi mu akan tsarin kristanci a bai so yayi haka ba sai dai ya jarabce mu fima ataku cikin abin da ya bamu Allah ya yi haka dan ya jarabce ku akan abin da ya baku amma babban abin da ake so fastabiqul khairat ku yi rigen samun alheri mana wato farkon ayoyin ya ce ne wa anzalna ilaikal kitaba mun saukar maka da littafi kai Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya ce mun saukar maka da littafi bil haqqi da tabbas ba wasa ba wari ba abin da zai canja a cikin littafin ba abin da za a kawar shine haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi kuma mai gaskata abin da yake gaba gare shi ne shi alqur'ani yana gaskata abin da yake gaba gare shi ne ba yana ƙaryata abin da yake gaba gare shi ba me ya gaba gare shi at-taura injila da zabura at-taura injila da zabura da sauran littattafan da aka ba wa annabawa alqur'ani ba ya zo ya ƙaryata su bane ya zo ya gaskata su ne min al-kitabi na ainihin wato littafi wa muhaiminan alaihi kuma me tantancewa gare shi mai yin hukunci ga sauran littattafan shi alqur'ani shine mai tsaron sauran littattafan da shi za a auna sauran fa kun bainahum bima anzalallahu kai hukunci a tsakanin su da abin da Allah ya saukar aka gaya wa annabi Muhammad yace kai aka ce kai hukunci a kansu a tsakanin su wato kana iya wanda baya nan hukunci ba dama kawa wanda baya nan hukunci wanda yake nan ne za ka mar hukunci kana wanda kuke damba da shi hukunci ba ka yi sai kuna zauna lafiya shi an ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zauna da su lafiya kenan ko har ma ya yi hukunci a tsakaninsu to kai na ka samu na taka kiyayyar da kake so wai har ka ba mu mu karba mu ma mu zama abin nan kida umai gare ka kaman kai muna tashin hankali ai ba za mu yi wannan tashin hankali ba ba za mu taba yin tashin hankali ba ba za mu yi kira zuwa ga tashin hankali ba mu mun yadda za mu biya kowane farashi na cewa a zauna lafiya mun yadda mu biya kowane farashi ba abin da muke tsoro a wannan rayuwar a wannan shekarun zauna ina tsoron wani wai in ki faɗan daidai a'a ba zan iya ba me nake nema ba abin da Allah bai mun ba ba abin da Allah bai mun ba a shekarun bayan ina karatu ana ji a rediyo ana ji a talabishin gani ake yi saboda na rabu da jikin wasu mutane ne saboda an raba ni a jikin masallacin yan kaza to yanzu a jikin wa nake yi wa yake yin karatu wa yake daukan dawainiyar karatu wannan kawai ya ishe ka yi nuna maka cewa Allah ne ke yin abinsa kuma yadda yake so zai yi da ka kai hukunci a tsakaninsu ka zauna da maƙotanka lami lafiya ka zauna da maƙotanka lami lafiya fa kun bainahum bima anzalallahu kai hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar wala tattabi ahwahum kada ka bi son zuciyarsu amma ja aka min alhaqi akan abin da yazo maka na gaskiya likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja
kowa daga cikin ku mun sanya masa shari'a da tsarin da zai bi kuma idan da Allah tabaraka ubangijinka ya so da ya sanya mutane wato su bi addini guda ɗaya su zama al'umma ɗaya sai dai makomar tana wajen Allah ne shi yasa yace da Allah ya ga dama da ya sanya ku umma guda ɗaya sai dai yayi haka dan ya jarabce ku cikin abin da ya baku abin da ake so da ku fastabiqul khairat ku yi rige-rigen alheri kawai ba maganan ku tsaya kuna surutu ba ku yi rige-rigen alheri in ka ce kai mumini ne to ba sai ka tsaya kana gaya wani ba yi aikin da zai nuna kai mumini ne in ka fi wasu imani ba sai ka tsaya kana magana ba yi ƙoƙari ka yi zama wato a gabansu ka zama kana amfanar da su an yi ta maganganu kwanaki akan abin da ya faru a Plato ko ni ma na ɗan yi tsokaci a kai na mai da martani da wata mata ta yi ta dinga lissafa kaza su suke yi su suka yi kaza su suka yi kaza idan muka nutsu bayan wayannan maganganun in muka nutsu muka cire son zuciya daga cikin tunaninmu to za mu ga duk ɗacin wannan maganar a kunnenmu a zuciyarmu to abun mu tsaya ne fa mu yi tunani yaya za ku bari rayuwarku ta kasance a hannun wasu kuma ku yi ta sakin bakinku kuna zaginsu ai ba daidai ba ne dole ne mu janye ɗaya daga ciki mu zaɓi ɗaya daga ciki ko dai mu janye rayuwarmu daga kafaɗarsu in za mu iya ko kuma mu haƙura da zage-zagen nan mu daina wannan zage-zagen in kana neman ka ga sakarai number one sakarai number one lamba ɗaya wanda daga shi an ƙura sakarci sai ka je cikin social media a Facebook sai ka ga mutum wai a nan ne zai buɗe baki ya zagi wayo to waye maka Facebook ɗin da ka zo kake wannan rashin kunyar a ciki ka halatta wa kanka ka yi mu'amala da zuga ya sunan shi mai Facebook Mark Zuga ko zuga ba ni na kasa faɗan sunan ba ka halatta wa kanka kai ka yi mu'amala da shi ya yi Facebook ka shiga ciki ya tambaye ka sunanka da wane ne duk ka faɗa ku yi mu'amala kana tura saƙo yana yadda a sa maka ka amince ka yi wannan amma kuma ka shiga ciki ka zagi wani wai dan me yake mu'amala da waɗanda ba musulmai ba sakarai lamba ɗaya kenan ba lamba biyu ba saboda haka dole ne mu yi ƙoƙari mu gyara waɗannan tunani mu dawo mu gane duniyan nan ta mu ce da mu da su kuma dole mu zauna lafiya tare da su da yawa daga cikin waɗanda suke irin wannan sakarcin za ka samu cewa mutum ne yana zaune a wani lungu ƙauyen da zai yi sati bai ga wanda ba musulmi ba to ya za ka zo ka ce tunaninka zai yi ɗaya da ni ba zai yi ba ka yi tunani irin naka ka yi ƙoƙari ka gyara rayuwa ta zama yadda ya kamata wayannan ayoyi suna nuna mana yanda musulmi ya kamata ya zama mai himma wajen neman lahira da duniya abinda nake so ka tafi da shi a darasin yau shine ka yi iya ƙoƙarinka wajen gyara duniyarka domin ka nemi lahira a jikinta
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Cikin abin da Allah ya baka ka nemi lahira amma kar ka yadda ka manta rabanka na duniya. Idan Allah ya kai mu gobe zamu ci gaba da wannan darasin har zuwa watakila mu fara magana akan abin da ya shafi al-ulu fil lugha, in an ce madaukakiyar himma. To menene madaukaki, me madaukaki a yaren Laraba? Wannan zai kai mu har mu yi kokarin kaiwa ga sanin abin da Alkur'ani yake faɗa a ciki. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Na'am. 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 Banji ba bankin Baitul Maqdis, na'am, yana ɗaya daga cikin wuraren da ake so musulmi ya ziyara. Eh, haka ya kamata, haka haka. Haka. Ba wani abu a ciki don mutum ya je ziyara Baitulaham, ya je Almasjidul Aqsa, ya je Ma'abadu Suleiman. Wurare ne waɗanda musulunci ya san da tarihinsu, kuma ya har ma masallacin Aqsa yana ɗaya daga cikin ukun da ake masallatai uku da aka yarda ka ɗaura tafiya dominsu. To in ka je masallacin Aqsa kuma sai ka je wani waje ziyara don ka ga Ma'abad Suleiman, ka ga abin nan wurin King David da irin wurin da suke cewa anan aka gicciye Annabi Isa, mu kuma muke cewa anan aka ɗaga shi zuwa sama. Babu wani abu a ciki, ba abin zargi ba ne. Allah ya sa mu dace. Na. Tambaya daga ajiyar Aminu Adamu Kura. Bayan sallama yake cewa ina wa malam fatan alheri. Na'am. Tare da girmamawa a gare ka. Na'am. Na'am, sauke shi. Na gode kwarai da gaske, Allah ya taimake ka. Na'am. Wannan yake cewa malam, menene hukuncin zaman da ake yi a raka'an ƙarshe a sallah? A raka'ar ƙarshe ko raka'ar farko? Ai, ba saɓani akan zama da ake yi a raka'ar ƙarshe a yi tahiyya a sallah ne, ba saɓani akai. So da haka ina kyautata zaton yana tambaya ne akan zaman da ake yi a raka'ar farko kafin a tafi ta biyu, da raka'a ta uku kafin a tafi ta huɗu. Wannan zama akwai saɓani a kai. Malamai sun saba akan cewa wannan zama sunna ne, ko kuwa ba sunna ba ne. Wasu malamai sun tafi akan cewa ba za a yi ba sai a sallah wacce take ta nafila. Wasu daga cikin malaman Malikiya kenan. Wasu sun tafi akan sunna ce kawai, manzon Allah ya yi, babu wani ƙa'idi. A irin wannan, duk abin da ka ga ya fi kwanciya a hankalinka kai. Ni dai ina jilsatul istiraha, amma ba na cewa wani dan me ba ka yi ba, kuma ba na ce wani kai, saboda na gamsu cewa sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani dalili wanda ba na sarari ba akan jinsatul istiraha, shine salatul tasbih.
ana yin tasbihi 75 a kowace raka, 15 bayan Fatiha, 10 a ruku, 10 in an dago daga ruku, nawa kenan? 35. 10 an dago daga ruku 45, sannan 10 an yi sujada 55, 10 in an dago daga sujada ta farko 55, 10 in an yi ruku sujada ta biyu 65, 10 in an dago daga sujada ta biyu. To a ina za ka yi wannan 10? Ka dago daga sujada ta biyu, kaga za ka zauna kenan. Saboda haka akwai jinsatul istiraha, amma ba kowa ya fahimci ai sunna ne jinsatul istiraha ba. Za ka ba a rigima a kai, domin wanda ya ce sunna ne yana nufin sunna mustahabba. In kai akwai lada, in ba ka yi ba babu komai. Wanda ya ce ba a yi, shi kuma yana nufin cewa makaruhi ne, bai ce haramun ba, bai ce bid'a ba. Saboda haka a nan babu rigima kenan, da mustahabbi da wanda ya ce mustahabbi da wanda ya ce makaruhi, babu rigima. Wato rigimar nemanta ake yi ne ba saboda ɗabi'ar masu neman rigima, amma ba wai shi addinin ne yake da tendency ɗin rigimar ba. Addini ba yi da hanyar rigima a cikinsa, amma waɗanda suka zama ba su da tarbiyya ta addini su suke kawo rigima. Bari in kawo muku misali da wani abu. BBC ta yi hira da ni kwanan nan a kan rigimar Bauchi. Ka ji hirar ko? An tambaye ni ko za a iya tantance masu wa'azi, gwamnati ta kawo ƙa'ida a tantance masu wa'azi. Na faɗa a fahimta ta lokaci ya yi aikata, ba don komai ba wa'azi, garin wa'azi aka samu rigimar mai tatsini, garin wa'azi aka samu rigimar Boko Haram, garin wa'azi aka samu rikicin da ya faru da Sheikh Abdul Jabbar na Kano, ga kuma na Bauchi ana fama da shi. To a nan waɗannan huɗun da na jera cewa na yi dukkansu iri ɗaya ne, hukuncinsu ɗaya ne? Kaga ba haka na faɗa ba. Ba cewa na yi malam Buba Marwa mai tatsi ne daidai yake da Shekau, Shekau daidai yake da Malam Abdul Jabbar, Malam Abdul Jabbar daidai yake da Malam Idris Bauchi ba. Rikicin ba iri ɗaya ba ne, amma abin da na ce wa'azi ne ya kai wannan. To a kan wannan sai aka samu masu rigima. Wai a kan wannan yanzu za a yi rigima ne da ni na ce malaminsu daidai yake da mai tatsi ne? To kaga ai rigimar daman ita kake nema. Daman an yi tarbiyyarka da rigima da zage-zage tun daga gidanku, ba zan iya raba ka da wannan ba. So da haka kana jiran kaɗan ne ka yi zage-zage. Mu kuma yafiya da ƙauna muke karantarwa, ba ma karantar da zage-zage da cin mutunci da rigima. Kai kuma da ka gaji wannan sai ka je ka yi ta yi. Allah ya sa mu dace. Sallallahu alaihi wa sallam. Thank you.